قال صلى الله عليه وسلم إن الله يحب المؤمن المختلف. قال تعالى أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الاحتساب. والحمد لله رب العالمين اللهم اجعلنا منهم. السلام عليكم يا إخوة المسلمين. Dari mana cinta pula dalam dengan ijaz ini tak kaitan. Maudhu'i mana aku ini nama ini dah pun mata wakali dah Allah. Baca wakali dah kuat. Mau berlaku dia tak mampu lima sekasan Allah. Ya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang cek pada Allah Yesus sudah amri di sini dari kondisi hadis. Dekat ya bu, kemudian sudah pada Allah pada waktu sandi. Wanda mungkin bu dia masa ada kulle hal yang mana cuba dua beres mana ni mengapa rasa ada kulle hal. Wanda Allah Yesus yang desi, kamu main dia pada desi Allah Yesus. Wanda kau yang kau cewa kasih apa main dia sih dia desi saya Allah. Mun shaida Allah nan dai ne shi kadai ya tantance abota maka bashi da abin kare. Mun shaida kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shike da bayani na gamsuwa kuma na tsira. Allah ya masa rahama da shi da alaye gidansa da sahabbansa baki daya. Magana duk da za a faɗa a ce Allah ne ya faɗa zance ya kare. Kuma haka ce manzon Allah ya yi bayani to kuma ba sauran bayani. Zantuka da za a kawo su babu dalilai su ake ce ma bid'a. Ba rabu wani al'amura da ake raba su da addini. To bid'a yana kai ne sa zuwa ga faka don ba ya gane cewa kuskure yake yi har lokaci ya tafi. Allah ka fahimtar da su. Allah ka fahimtar da mu baki daya. Bid'a yana kai ne sa zuwa ga fata fata kuma yana kai ne yin sa zuwa ga halaka. Bayan wannan jama'a mun yi juna wasiya da mu ji tsoron Allah. Allah abun tsoro ne. Shi yasa muka san yama da bango mun yi musu da'a kan wasu abubuwa duk ma kana da ku kana rasulullah. Allah ya musu jagora. Allah kuma ya musu rahama. Allah ya sanya ya kaburburar su ko kuma Allah sa mu yi biyayya kan abin da ake nuna mana. Jama'a musulmi zance na farko abin da ya wajaba gare ni ya wajaba gare ka tasfihu iman mutum ya gyara imaninsa summa ma'arifata ma yusallimu bihi nafsahu. Mutum kuma ya san abin da zai gyara rayuwarsa ko kuma ma ya sulhu bihi dinan abin da za ka gyara addininka da shi ya zama kana da tsaccen imani kuma addinin da kake yi ba da ka kake yi ba. Ba a yin addini da ka, ba a yin addini da yare, ba a yin addini da ni na daɗe ciki har ka haife ni sai ka koya. Wannan shi ne zancen gaskiya. Yarenka da mutanenka da menene duka ba za su maka kwano ba sai dai amaluka. Aikinka ya dace da ma qalallahu wa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ubangiji ka fahimtar da mu. Jama'a musulmi abin da yake gudana a gari kowa kowa ya san ko ba kowa ya zo da rasa abin da ake yi can. Ai da menene da wane ne da zan jin mai haka ake tafiya duk garuruwan namu duk haka ne. Rayuwa ya fara gurbata wajen ba mu aƙida sayayye tsayayyen aƙida ba ka samu wajen matasa. Muna da matasa masu ƙoƙarin yin sallah amma wani koyi sallah ba. Muna da matasa masu neman ƙoƙarin su samu nasu na kansu amma ba za su koyi yadda ake tsayayya ba yadda ake cinikayya ba ba su. Yanda ake sana'a in ka ga mutum ya yi ƙoƙari ɗaya ya maka da ko yana ajewa ka bashi wurin ne ba za a samu abin da shigo har cikin abin da yake ci. Amma ko manomi yau wanda zai je maka noma ko wanda zai je kana tausayinsa ko ilada
yadda ya biku ya kai kaje ka zauna a yiwa ce maka ya gama Allah ya kare kana bincike sai ga ya binta ciyawa da kasa ga ka mai rauni ga shi kuma kana neman ara ya abin mu zai yi albarka jama'a samarin mu a kasuwa suna cikin kanya wannan kullum na faɗin sa ne yana da ban koro ba ka je ka siyo kayan ka ka zo ka siyar Allah ya yarda ka siyar kuma yadda za ka ci riba ka yi gaskiya abin da yake faruwa shi ne mutum zai je siyo kayansa 7,000 ke wani ya zo yana so ya siya kudinsa 7,000 da 500 ka ga ya samu 500 ya zo ce to ni 2,000 abin nan naka za ka sayar min 7,500 in ji ba zan sayar maka hakan ba zan sayar maka ko 7,000 ko 8,000 ko 9,000 ka ga abin da kake faɗa iya gaskiyar da kake faɗa baka yi magiya ba baka yi ƙarya ba baka ɗora ma Allah wani abu to shi sai ya ce ya rabe da Allah kayan nan da kai ya same shi 10,000 dubu nawa ka ƙara 2,500 a kan ƙarya kuma ka rantse da Allah kuma ka ɗora a kai irin wannan shi kake ci ka kai ma iyalanka ka ci a gidanka ka yi sutura da shi ina za a samu albarka a samu a siyo kayan yau a hada da na jiya a ɗauko na shekaran jiya a hada da na yau sai a hada su tun da yau kuma a musu furashi ɗaya in za ka saya ka saya ba za ka saya kana ganin abin ba mai kyau ba ne amma ba za ka iya magana jama'a mu ji tsoron Allah a nan ma tsoron Allah ba zai bar mu ba mu ji tsoron Allah saboda shi idan za ka yi addini za ka yi addini ka koye shi in za ka yi ibada mu'amalat aiki ko na sana'a da komai akwai littattafan fiqhu wanda za ka je gaban malami kafin wata uku za ka iya gane haramun a cikin abin da kake gani halal kuma za ka iya gane ga cinikin ya fito fili amma ga riba da ka baka sani ba riba kuma kake ci duk ba zai wa kai ka wajen wata uku ba in Allah ya yarda za ka gane mutum ya tsaya da imaninsa ya ji tsoron Allah ya zama mai tawakkali babu ƙarya babu zalunci to irin wannan abubuwa zai kai mu ya baro وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.